Illuminar Studios. Yau da murna mu zo auren Abdul yaro na na fari da ta zamto amarya ga Yau da murna mu zo auren Abdul yaro na na fari da ta zamto amarya ga Abdul. Allahu kalikin baiwa shi zan sakawa ya rabbana kanin ka salati gurin rasulu abban Fatima Zara shi ɗaya ne mai iyawa a bani lamunin waka in wake masoya Abdul yaro ango bari ta zama amarya kai ku da muke amana ban sun ku rabewa Da amarya ina ango Abdul yaro ne na na fari da ce amarya guda muke murna. Abdul ya zama ango gurin na Farida ni dan gandu na zo in taya ku murnar aure ina Farida aure bai bada ne sai ki damke amana babu zancin ware har ki yarda ki dauki zugar nan ta kawaye sai ki je ki bar yan gulma su ta hawaye Yau da murna mu zo auren Abdul yaro na na fari da ta zamto amarya ga Abdul. Abdul ka zama zaki gurin na Farida kai kadai take so har ta fada wa iyaye ga yan uwa suna murna sun ce kun dace kai nuwa da shin Allah san ba a cirewa ku zo mu je mu sha shagali ranar aure ce lokacin wani san baya tsaye da wani Yau da murna mu zo auren Abdul yaro na na fari da ta zamto amarya ga Abdul. yan uwa suna murna ranar aure ta zo yannan ango kowa yana ta tashewa na kawayen amarya kowa na ta tashewa yannan amarya su ma sun zo da murna rannan ango kuma zan saka ku baiti na kowa yana ta murnar aure sai mu nuna murna ai lokacin su ne yayi Da amarya ina ango Abdul yaro ne na na fari da ce amarya guda muke murna. Da amarya ina ango Abdul yaro ne na na fari da ce amarya guda muke murna. Zani sunan yannan ango na gaida su dan gandu na sako alayi Musa kai ne farkon zance Musa al'amfana shi ma yana da murnar sa Musa angon murja ne shi ma ya ce al'amfana ya Allahu ya bar kauna Nura ma ai yana da murna Nura angon Nafisa ne Nura angon Nafisa shi ma ya ce Allah bar kauna Nur shi ma ya zo da murna Zakar shi ma